bro, kai ma datar ka tana karewa da sauri ba tare da ka ankara me aka yi da datar ka, kamar zaka ga kamar ko kamfani ne masu kasatar maka, ko kamfanin MTN ko Airtel. To ga hanyar da zaka duba ka gyara don magance wannan matsala ba tare da bata lokaci ba. Mu shiga cikin bidiyon. Setting, sai kai searching, ka taba gurin searching gashi nan gurin da aka rubuta search nan a sama, sai ka danna, sai ka rubuta mobile data. To ba wannan na farkon da ya baka shi zaka taba ba, a'a ga wannan shine na hudu gashi nan, shi zaka taba. Idan ka taba shi haka, idan ka taba shi haka sai ka zo ƙasa nan gurin da aka taba mobile data use din nan, mobile data use, sai ka taba gurin da aka saka mobile data use, ka taba, sannan sai ka jira ya maka loading na apps ɗinka. Yanzu ya gama loading, kaga sai ka zaɓi apps ɗin da ka fi aiki da shi, zai nuna maka ma wanda ka fi aiki da shi a farko. To gashi nan ni yanzu zaka ga na fi aiki da Facebook da kuma Google Play Store. To yanzu zan taba Facebook. Yanzu kaga wannan a kunne yake kuma yana yawan cin data. To idan kana so ka rage wannan shan datar, sai ka taba wannan background data, ka kashe shi gaba daya. Ka kashe shi haka, to zai rage maka shan data. Sannan again sai ka dawo baya, sai ka taba wannan shi ma gurin da ka gani yawanci wa'annan duk da kaga suna da yawa. Shi ma wannan Play Store, Google Play Store din da ka gani da nawa kamar haka, sai ka taba shi ma background data, sai ka kashe shi ma kamar haka. Yanzu misali nan sai Algaita Movies Box din nan, shi ma ina yawan aiki da shi, sai in haiga background data, shi ma sai in kashe shi. Sannan in dawo baya nan gurin Bitmate, sai in taba shi ma background data, sai na kashe shi. Na shi ma Facebook, haka dai zaka bi waɗanda ka san kana yawan aiki da su. In kuma kana son ka ringa maintaining na data, haka zaka dinga yi, wanka data ka za ta ringa zama safe, ba zai ringa updating komai da yawa. Guys, wannan shine ƙarshen bidiyon. Nagode. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, follow da like da share domin samun sababbin irin wannan videos.